garin bakwalo garin Bokolo, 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 a garin Bokolo, garin Bokolo, garin Bokolo, garin Bokolo, da akwai Bokolo. Garin Bakwalo ikon Allah garin Bakwalo garin Bakwalo garin Bakwalo mai nema baya rasa taro a garin Bakwalo rayuwar su take tana da salo garin Bakwalo naga al'ajabi garin Bakwalo ga garin Bakwalo za a raka garin Bakwalo ga garin Bakwalo raka mu muje garin Bakwalo maza dauke aje garin Bakwalo muga al'ajabi garin Bakwalo so ne sanadi garin Bakwalo wani al'amari wannan yarin ta yi furai ake jago ta yi kyau ya Allah kai ka bari ɗan nan ba a magana ka bari ba magana safuna na wai kai ni ba gani nake ta zo ta kwamu ki dan abun da ya sauran ba ta kawai ta koma banni ta gona suke da tai da bari sarki kuma gashi ta zo ba da ku ina ba zan haura gidan Alhaji Sani kai kaje me kace a'a ba komai ba komai amma na ji daɗin ganin ta insha Allah yau din nan zan yi sani yanda zan yi sani naga mun haɗu da ita wato kai ai ana zari ba gudu ba wana ake magana hinan garin ana cewa ai yana takama dan gidan Alhaji ne ko shine salam buriji ake cewa komai ma salam sai le buriji idan ka samu kai hob da safanan nan ai duk kauyen nan kai fatin idan ka ta kaf babu wata yawa da za a ce ga ta yi ta jaji ta kai wai kana nufin yanzu na rufa babu kana nufin dai yanzu safuna na ta kuma ta yi kyau garin Bakwalo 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 a garin Bakwalo garin Bakwalo garin Bakwalo garin Bakwalo da akwai Bakwalo ta hanyar nan fa Bakwalo na wucewa yanzu yanda muke tafiya nan kawai muga Bakwalo ya zo wucewa kai haba ya mai haka so kake mai gudun fanfalakin gudun da ba shirye to yanzu nan haba ka daina irin wannan nan yauwa sai yanzu ma ni kuka tuna min cewa an bani wani lakani daga birni akan cewa idan na sa kwallon na gwada shi akan kowane ne sai ya shiga taitayin shi don haka a yau ba gobe ba zan gwada lakanin nan akan bakwala amma baki da hankali ko bakwala akan bakwala wanda kowa tsoron sai yake yi a cikin garin nan kamar mala'ika haka yake ba haba su ku zuba min ido haba anti da ku Allah zuba min ido ke fa baki da hankali
bakwalo masoyina ka tashi. Me ke tafa da ke? Garin bakwalo, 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 a garin bakwalo, garin bakwalo. Ba zan lamunci hakan ba. Me yasa ba za ka lamunta ba? Yaudara irin taku. An turo ki ne ki yaudare ni domin a can mun. Ba zan lamunta ba. Ba zan ci amanar ka ba, ba zan yaudare ka ba. Hakan ba zai yi ba. Ya zan tabbatar da hakan gaskiya ne. Ka yarda da soyayya ta. Na aminta da soyayya ki. Zan so ki. Sai dai kuma soyayya da ni za ki zauna a dokar daji ne? Ko dai kina tafa da wata bukata ne? Wani ya bata miki rai. Waran sheke miki. Soyayya ce da an so da ke. Garin bakwalo, garin garin bakwalo, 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 a garin bakwalo, garin bakwalo, garin bakwalo, garin bakwalo, da akwai bakwalo. Iya garin bakwalo ikon Allah garin bakwalo, garin bakwalo, garin bakwalo mai nema baya rasa taro. A garin bakwalo, garin bakwalo rayuwar su ciki tana da salo. Garin bakwalo na ga al'ajabi garin bakwalo. Ga garin bakwalo za a raka garin bakwalo. Ga garin bakwalo raka mamaji garin bakwalo maza ɗauki aje garin bakwalo muga al'ajabi garin bakwalo so ne sanadi garin bakwalo wani al'amari. A garin bakwalo da akwai halin gara da zago. A garin bakwalo zahiri na gani ko tarihin su na bibiyo. Garin bakwalo wataƙila a cikin maganar da akwai abin kwaikwayo. Garin bakwalo a tunda komai nisan jifa ƙasa za ya iyo. Mai hankali da marashi yaya za su zama ɗaya. Da na sani ita ce ke ya ba ta bidar matsaya. Wanda ke cikin ruhuri rai shi ne ya san mafita. Mai tausayi a cikin rai shi ke yi wa wani gada. Garin bakwalo, garin bakwalo, garin bakwalo. Sanne sanne mazoni ya labari. Garin bakwalo idai ka aikata hairi. Ka shigo cikin labari. Hakuri ne tari rabana ka samu ga kairi. Garin bakwalo, garin bakwalo. A garin bakwalo da akwai halin gara da zago. A garin bakwalo
zahiri na gani ko tarihin su na bibiyo garin bakwalo. Wataƙila a cikin maganar da akwai abin kwaikwayo garin bakwalo. A tunda komai nisan jifa ƙasa za ya iyo, mai hankali da marashi yaya za su zama ɗaya. Da na sani ita ce ke ya ba ta bidar matsaya, wanda ke cikin ruhuri na shi ne ya san muna jin labarin. Na'am, sai muka zo maka da wannan bukatar ba za a biya mata. Shikenan. Wannan bukatar ta kai bukatar ka za ta biya. Tunda bukatar ka akan budurwar ka ce, kai ma bukatar ka za ta biya. Dan Alhaji, kai maganar mota ce wadda za a siya wa yanka. To za mu yi aiki da aljanu. Motar da za a siya wa yanka, kai za a siya mawa. Kai, waye kame ba haya. Ku saka jikinku mana. Bakwalon yanzu ba fa kallon na da bane. Bari ma ku sha mamaki. Mai bakwalo gashe su. Na yininku. Ya kuke? Ku amsa mana ku daina jin tsoro. Ya garin naku. Lafiya. Cikin da kudin kakaki banda da ke. Ka saka jikinka mana. Kaga ka shiga da Allah ka kira min ne. Ka ce ana a garin bakwalo da akwai halin gara da zago. A garin bakwalo zahiri na gani ko tarihin su na bibiyo garin bakwalo. Wataƙila a cikin maganar da akwai ashe shi da koyo. Waye? mai gari mana. Ko wani mai gari bayan ni ne? Ba dai wannan ba kawai da abin da na ce. Wai an ce gashi nan zuwa. Na gode. Da na sani ita ce ke ya ba ta bidar matsaya, wanda ke cikin ruhuri na shi. Me gari? Ka saka jikinka bakwalon yanzu ba fa irin na da ba ne. Bari ma ka gani. Mai bakwalo? Gashe shi. Ya kake? Sannu bakwalo. Ya kake? Lafiya lau bakwalo. Na ce ya kake? Lafiya lau bakwalo. Baiwa Allah, haka bakwalo ya zama yanzu? Ai abin alkhairi ne ya same mu. Sai mu kawai addu'a fatan Allah ya sa abin ya dore. Ƙwarai kuwa, alhamdulillah. Kai, ku zo mu shiga jansu. Ku zo mu je. Garin bakwalo, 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 a garin bakwalo. Wani gida kin ga kwantar da hankali. Wannan ba irin bakwalon da kika sani bane da. Bakwalo yanzu ya canja. Ikon Allah, ku shigo. Ku shigo mu je daga ciki. Ku shigo. Kin ga bakwalo? Na mai gari. Ga nan bakwalo. Ba zama ne ya kani. To, Bakwalo in shimfiɗa. To muna sauraron ka bakwalo. Ɗin ba zai wuce akan wannan ba. Kun ganta nan? Na ganta me. In na same ta, mutanen ka suna nan. To, In na rasa ta, zan ci gaba da kwamushi. in Allah ya dama haka ba za ta faru ba. Ina mai gari? Bakwalo, Dan haka zo in shimfiɗa maka wannan sharaɗin. za a kula. Idan na rasa ta, Allah ya da ai ta samu ma wurin kula. a kula. Ai ta kula ma in Allah ya da an kula ma. Mai bakwalo sai an jima, sai gobe. Sarkin surkulle ya naga abu yadda muka tsara ba haka abu ya faru ba. Al'amari ma kamar ci gaba yake kamar wutar daji. Mun yi da kai kan yaron nan, ka mun alkawari cewa tabbas za ka je ka min aikin da nake so akan yaron nan. Hatta kai min fa za ka tura mai aljani wane ne da aljani wane ne. Amma yanzu abu yana nan ci gaba yake kamar wutar daji. Dakata, wannan aikin naka shine aiki mafi muni a rayuwar bokanci na da na taɓa yi ya ɓata min rai tun bayan shekara 960 lokacin kakana Dimash.
wannan aiki shine aiki mafi muni. Duk yadda aka yi wannan yaron akwai wata ilhama da wani siddabar da yake da shi wanda ku ba ku san shi ba. Na tura mai aljani dan firtsalo, aljani ya yi kwana. Na tura mai aljani rangana, ya dawo da baya. Na tura mai aljani tsuket, karshe ma aljani tsuket harara ta yi. Na tura mai aljani dinduba, aljana dinduba ta dawo. Na tura mai aljana an yamu ta yi ribot. Sannan abun haushi abun mamaki da na tura mai aljana yan jebu yadda nake ji da wannan aljanar wai ta dawo ta nuna ba za ta yi min abin da nake so ba ni amma dai karka dami yanzu aiki zai yiwu. Akwai wani aljani daga kasar Dimash, sunan aljanin nan gagara badau mai dungurungun kenan haihuwa da hanji. Ya razana ni, ya firgita ni, ya gigita ni, ya ruguza min al'amurana. Dole in ya zo za a yi komai. To ni dai yanzu abin da nake so da kai, a yi ƙoƙari aikin nan a cika min shi. Ni shine babban burina. Za ka jira ni, aiki zai yiwu. Yanzu dai aiki zai yiwu. To na roƙon a cika min aiki na. Kai wannan yaron da shi nake kwana da shi nake tashi, ya hana ni sakat. Aiki zai yiwu. To masha Allah, ina nan ina jira. Me kace? Ina nan ina jira. An yi alƙawari kai? Ina nan ina saurara. Alƙawari me haɗina da shi? Yayi nan, na yi nan. Ba ni ba shi, kawai dai aiki zai cika. To ni dai a cika min aiki na shine kawai bukatata. Me garin cikin gari abin haushi in na tuna karai na ya ɓaci, cicciɓa ni zan tashi. Ni ba zan wani cicciɓa ka ba, ni kawai ka je ka cika min aiki na. Cicciɓa ni zan tashi. Wai ma yanzu me ya kamata na yi ne? Sweetikali ba ta zo ba, kuma ni shauƙinta nake yanzu. Ba kuma zan iya zama ni kadai a nan gurin ba. Kuma wata hijiratin wajibatin ta a gare ta, ni ba zan jure ba. Dole sai na je har garinsu zuwa gidansu na taho da ita. Babu wanda ya saya min katanga ko ya tare ni daga tunkarar masoyiyata, a bar ƙaunata, a bar begena. Sweetikali. Kuma ma in na je in na ɗauko ta na zo da ita nan, ya zan yi da ita? Akwai yadda zan yi da ita, domin kuwa dole za ta biyo ni nan gurin. In kuwa ta san ba ta biyo ni ba, zan ƙarar da garin. Wannan alƙawari ne ma muka yi da gaba ɗayansu 'yan garin. Dole a bani ita. Ƙafata rashin 'yan garinsu. Ita ce a bar ƙaunata, sahibata. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Sai dai ko me za a yi, ba zan lamunci haƙuri a kanta ba. Masoyiyata, sahibata, Sweetikali ta a bar yabona. Babi ke babu ni, babu ni babu ke, in kwa da ni har da ke, in kwa babu ke babu ni. Dole sai na maje na nemo ta. Dole sai na nemo ta. Ba sa yi. A garin Bakwalo da akwai halin gara da zagon, a garin Bakwalo zahiri na gani ko tarihin su na bibiyo. Garin Bakwalo watakila a cikin maganar da akwai abin kwaikwayo. Garin Bakwalo a tunda komai nisan jifa ƙasa za ya iyo. Mai hankali da marashi yaya za su zama ɗaya. Da na sani ita ce ke ya ba ta bidar matsaya. Wanda ke cikin ruwa wuri rai shi ne ya san mafita. Mai tausayi a cikin rai shi ke yi wa wani gada. Garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo. Sanne sanne duniya labari. Garin Bakwalo dai ka aikata hairi, ka shigo cikin labari. Hakuri ne tari, rabana ka samu ga kairi. Garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo. No! Sapna! Sapna!
Afra!